kin sani na fara hauka akan ki amiri duka saboda ke komai ya sauka. Body girl, body girl, body girl, kin sani na fara hauka akan ki amiri duka saboda ke komai ya sauka. Body girl, body girl, body girl. To ta jefa ni cikin rami ta maida ni dan karami ta bani wahala sai ka ce a cikin azumi duk akan ki ne nake kwana ina ta lazumi wai na zamo kamili sannan na zamo malami sannan in je gidansu wai za ta amince da ni wannan ai mai sauki ne in dai har akan san ki ne to ki bani lamani tunda dai abu haka ne wait tsaya dan Allah ki tausaya ki bani dama in biyo bayan ki in yi rakiya duk inda zaki je zana ji babu gajiya ke na bawa zuciya ki bani taki zuciyar tunanin dare daban haka ma na rana daban ba ita kadai bace akwai mata daban-daban Fatima Hassana Surayya Bilkisu Aisha amma duk a cikin su ita kadai ce ta daban in kuma ƙarya nake ku je ku tambayi Diman Emana. Body girl, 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 body girl. To kin tafi da zuciya na tunani dare da rana ya kamata ki bani dama na zo magana dan in ka ji muryar ta kamar gimbi ya biyo na Emana. Ya ina a zaune sai na ji ringiton a wayana ina dagawa sai na ji sanyi a zuciyana sai ta ce mini hello hello baby na sai na ce hi ki huta ki sha ruwa da fanta kin zama ni na zama ke ya kamata ki damu da wanda ya damu da ke duk akan ki ne na sai da mashin na siyo keke but you don't accept me you forget me ni ba wuka ba amma kina ta faman wasa ni ba yaro ba amma duk kin bikin raina ni me na miki ne in laifi ne ki faɗa mini sai ta ce dama na kira ka ne in ce maka an sami rana to tsaya ka ji kar ma ka sake kiran wayana as from today ka goge namba na daga wayanka zan yi magana ta ce stop ban gama ba sai na kashe waya gabana yana ta faduwa cash wash baby ta sana a trash. Body girl, body girl, body girl, kin sani na fara hauka akan ki amiri duka saboda ke komai ya sauka. Body girl, body girl, body girl, kin sani na fara hauka akan ki amiri duka saboda ke komai ya sauka. Body girl, body girl, body girl. Prince Movie, I'm killing the beats.